Littafin jarirai wanda shahararren marubuci fitacce haziƙi ya rubuta wato Muntasir Shehu, ni kuma Mubarak Kamba nake karanto muku shi. Bayan dogon lokaci da muka ɗauka ba tare da ci gaba da karanto muku wannan littafin ba, 'yan uwa muna ba ku haƙuri. Hakan ya samo asali ne a dalilin faruwar wasu matsalolin, amma yanzu insha Allahu komai daidai. Za mu ci gaba da karanto da wannan littafin. A kashi na uku mun tsaya ne inda duk hannayen da ke jikinta suka ɗaga kawunan jariran da ke zubar da jini. Jinin ya soma ɗiga a kaina. A duk lokacin da jinin ya ɗiga a kaina kuwa sai na ji tamkar tafasasshen mai ne ya ɗigo. Babu wani motsi da zan iya yi, don haka ina ji ina gani jinin ya yi ta zuba a kaina. Tun ina gani dishi-dishi har duhu ya mamaye ganina, komai ya ɗauke min ɗif. Yanzu kuma za mu tashi ne a kashi na 4. A hankali na buɗe idona, ban yi mamakin yadda na tsinci kaina a saman faffaɗan gadonmu ba, don zuwa yanzu ya ci a ce na daina mamaki, tsoro ko fargaba abin da ke faruwa tsakanin na da Nuratu. Sannu a hankali duk abin da ya faru kafin wannan lokaci ya soma dawo min. Na tuna abu na ƙarshe da ya faru wanda daga shi ban sake gane komai ba, wato sa'ar da Nuratu ta bayyana a kaina da hannuwa masu yawa ɗauke da kawunan jarirai suna ɗigar da jini. Na tuna irin azabar da nake ji a duk lokacin da jinin nan ya ɗigo a fuskata. Na tabbata zafin nan ya isa ya sa fuskata ta gama babbakewa. Wannan tunani ya sa ni gaggawar tashi zaune, na kai hannuna da sauri na shafi fuskar tawa wacce ba na jin komai a jikinta wanda ya danganci ciwo ko wani abu makamancin haka. Da sauri na isa gaban madubi don in tabbatar wa kaina lallai fuskar tawa na lafiya. Na ci gaba da shafa fuskar, ina ƙare mata kallo cikin madubin. Ko ƙwarzanin ciwo babu a jikinta, illa ramar da kawai na gano na yi tamkar wanda ya shekara yana tsuga guduwa. Ji ne ya an tura ƙofar an shigo, hakan kuma ya tilasta min juyawa da sauri. Nuratun ce dai ta shigo cikin hanzari, hannunta riƙe da waya. Wayar take miƙo tana faɗin, Fatuhu ga wayarka, tun ɗazu ake kiranka da ɓoyayyar lamba. Na ɗaga kuma an ƙi magana. Kallonta kawai nake, jikina na rawa. Tabbas waya ta ce, amma ba da Nuratu ta yi jifa da ita da wayar ba, ta rarratse yadda har abada ba za ta tashi ba. To ya aka yi wayar ta dawo daidai yadda take a yanzu? Wani ƙarfin gwiwa na ji ya zo wa zuciyata nan take, wanda ya sa ni jin ya kamata in yi fara yin fito na fito da Nuratu don in kawo ƙarshen duk waɗannan abubuwan da ke faruwa. Na gaji da wannan aljannanci da ke faruwa tsakaninmu. Ni fa namiji ne, ina da ƙarfin zuciya da jajircewa. Yaushe zan tsaya mace ta dinga gigita ne tana bani tsoro ta hanyar yin amfani da jarirai? Na ci gaba da dubanta, ina jin wani ƙarfi na zagaye dukkan jikina. Nan na yi na isa gabanta, na cafko wayar rigarta. Nuratu, na gaji da irin wannan ta'addancin da kike yi a cikin gidan nan. Wallahi yau ko ni ko ke, yau ni da ke, kowa ya nemi ran kowa. In ya so duk wanda ya nasarar kashe wani a cikin mu sai ya fita ya yi sharar an mutu. Cikin masifa da rashin hayyaci nake maganar, ina kuma ƙoƙarin shaƙo wayanta, ita kuma tana ƙoƙarin ƙwacewa. Haka muka ci gaba da kokawa, ina tura ta tana tura ni, har na yi nasarar tura ta zuwa jikin bango. Ai wallahi yau Nuratu sai na ga bayanki, gwara in kashe ki ta kowace hanya
ko na huta da irin wannan azabar, wannan azabtar da zuciyar da kwakwalwa da kike, alhalin ban yi miki laifin komai ba. Na ci gaba da kumfar baki, na samu nasarar saka hannaye na biyu na raba wayanta a tsakani, na dake iyakar ƙarfi na matse hannayen yadda na tabbatar shakar da na yi mata za ta yi gaggawar miƙa ta barzahu. Wurin tsaye da nuna na ci gaba da tattara ta dukkan ƙarfin da ke jikina zuwa yatsun hannayena yadda za su ƙara matse wayan nata. Duk ƙoƙarin da take bai dame ni ba, buri na kawai in ji ta yi shiru, komai na jikinta ya saki, wato ta mutu kenan. Ban san iya tsawon mintunan da muka ɗauka a haka ba, amma na tabbatar zuwa lokacin duk tauraronta to fa na gama da ita. Wannan ta sa na soma ƙoƙarin buɗe idanuna cike da sakaran ina sakinta, gawarta za ta zube ya rafa a ƙasa. Na buɗe idanuna sarai, na watsa su gare ta, tashin hankali, wato babu nuratu babu alamarta, ashe ba wayanta na shaƙi ba tsawon lokacin nan ba. Na yi saurin kai dubana ga hannayen nawa da nake jin su riƙe da wani abu. Wata shirgegiyar 'yar tsana ce mai siffar jarirai, na yi tozali da ita riƙe a hannun nawa. Ai ban san lokacin da na yi cilli da ita ba, na shiga ja da baya cikin tsananin rawar zuciya. Ashe dai ya yi tsakanina da Nuratu yanzu aka fara. Ji na yi na ƙara dawo da wani abu a bayana. Na juya da sauri, Nuratu ce a tsaye, ta dafe ƙugunta da hannayenta biyu tana ta zuba uban murmushi. Na tsorata sosai, ina ja da baya ina girgiza kai. So nake in bata hankuri, don tabbas babu wani abu da zan iya a kanta. Shi umarcinta ya fi gaban dukan tunanina. Ban kai ga samun nasarar buɗe bakina ba, ta miƙo hannunta mai tafiyar maciji ta shaƙo wayana. Sai ta ce da irin dariyar nan da ta saba yi min, Fatu, ka yi kuskure da ka biye wa mayaudarar zuciyarka da ta ayyana maka cewa za ka iya cutar da ni cikin sauƙi. Kuma kamar yadda ka nemi kashe ni, ka kasa, ni yanzu jan jarrabatawa sa'ar. Idan na yi nasarar kashe ka, zan ɗauki gawarka in saka ta a motarka, in kai motar taka titi, sannan in haifar da hatsarin da ba zai cutar da kowa ba. Ka san meye hikimar yin hakan? Ta san ba zan iya magana ba, don ba na ma cikin hayyacina. Don haka ta ci gaba da cewa, saboda Nuratunka ta kuɓuta daga zargi kan mutuwarka, don kowa zai yi tunanin sanadin hatsarin nan ka mutu. Yanzu bar ka gani, ji na yi ta fisge ni, ta yi sama da ni. Hannun da ta shaƙe ni da shi ya ci gaba da ƙarawa kansa tsawo, yana ƙara lulluƙawa da ni sama, har sai da na dangana da saman ɗakin. Sannan ta sa yatsunta biyu ta shaƙen waya. Babu tantama zan iya kwatanta yadda na ji shaƙar, tamkar zaratan samari ne majiya ƙarfi guda 40 suka haɗu suka shaƙe ni. Na dinga wutsul-wutsul a sama tamkar yadda ɓera ke yi yayin da ya shiga bakin mage. Kakari nake, yana fidda wani irin yawu mai yauƙi yayin da idanuna suka yi tulu-tulu. Alamun raina ya kusa barin gangar jikina. Saura kaɗan ran nawa ya gama zarewa daga jikina ta sakar min wayan.
daga saman. Aiko na faɗo ƙasa tim kamar an jefar da giwa. Ko shurawa ban sake yi ba, don haka ban sake sanin me ya faru bayan nan ba, sai yadda na ji sanyin ruwa na ratsa ƙwaƙwalwata yana ƙoƙarin farfaɗo da ita daga saman daga suman da ta yi. Na miƙe zumbur ina zazzare idanu. Kafin na yi wani kyakkyawan motsi, Nuratu ta sake shaƙo ne, ta shiga ƙwarfa min mari damar hagu. Ban san yadda zan kwatanta irin azabar da nake ji a duk lokacin da hannunta ya sauka kunci na ba. Sai dai na tabbatar duk inda izayar azaba take, to ina shanta a wannan rana. Ta ci gaba da mari na, tana wasu irin maganganu da ba na iya tantance abin da take cewa. Babu ɗaya dai da ji ƙwaƙwalwata. Abu ɗaya dai da na ji a ƙwaƙwalwata, na nana ta faɗarsa, baka isa ka yi faɗa da ni ba, Fatau. Kuma tun da ka nuna min kana da saurin ƙarfin zuciya, to ina mai tabbatar maka da babu abin da ya faru a cikin abin da na shirya yi maka. Komai ya sake ɗauke min dip, na ƙara suna. Nuratu ta sake farfaɗo da ni ta hanyar sake shiƙa min ruwan sanyi. Na farka gigice, ina shirin tashi da runtuma da gudu. Nuratu na zaune gefen gado, ta zuba uban tagumi tana kuka. Haba, ai na gama dawowa da garkiyar yaudararta. Don haka tun da damar gudu ta samu gare ni, to yau kam na bar gidan nan har abada. Na ci nasarar fita falo ba tare da wani abu ya yi min shamaki ba. Har na kusa zuwa ƙofar, sai na ji gaba ɗaya falon ya kama rawa yana juyawa da ni. Nan take kuma kukan jarirai ya soma tashi. Wata murya mara daɗin sauti ita ma ta soma magana cikin kukan jarirai. Fatuhu, ka tsaya ka saurari labarin Balkisu, ka koma wajen Nuratu ka ba ta labarin wace ce Balkisu. Ina kuma gargaɗinka da kada ka yi gardama kan hakan. Idan kuma ka ƙi, to ko ka ji ba ka ƙi gani ba. Wata mahaukaciyar guguwa ce ta taso, ta banko ƙofar falon da ƙarfi, yayin da labulayen ɗakin suka dinga shawagi suna barazanar cizgewa da mahallinsu. Bayan wani ɗan lokaci kuma, sai kuma ya ɗauke dip kamar ɗaukewar ruwan sama. Ina nan tsaye na kasa gabana, na kasa bayana. Na ji motsi a bayana, na juya a zabure ne arba da Nuratu. Amma ba Nuratun ba ce, don kuwa fuskar ta juye ta koma wannan fuskar da na ce ba za ta taɓa buguwa ba, ba za ta taɓa guguwa a idanuna ba. Baya ga haka kuma babu riga a jikinta, cikinta a bulle yake, jini na ta bulbulowa kamar yadda yaran ba sa iya tafiya cikin yin duwawa, haka ita ma take tafiya tana doso ni, tana ci gaba da kuka. Tana zuwa inda nake, ta tsaya ta saka hannunta ɗaya cikin wannan bullewar da cikin nata yi, ta zaro wani abu mai kama da jariri ta ajiye shi a ƙasa. Abin ya ci gaba da motsi, yana ci gaba da yin kukan jarirai. Na san ba za ka manta da ni ba Batu, na san ba za ka taɓa mantawa da marainiyar Allah wacce kuka haɗu kuka cutar da rayuwarta ba, kuka raba ta da abin da ta fi so a duniya.
ban ban so ban so na bayyana a gare ka ba tun yanzu ba. Na so a ce sai ka kusa zarewa sannan zan zo a gare ka, amma ina so ka sani lokaci bai yi ba da za ka daina fuskantar barazana daga haɗakar ƙungiyar jarirai. Ka sani dukkan jarirai suna kiran kansu da 'ya'yanka saboda kai ne ka zame musu mummunan sanadi. Saboda haka ga wannan ta nuna wannan ɗan tayin jaririn da ta zaro daga cikinta. Ita ce auta, ita ce ta ƙarshe wacce ta yi alƙawarin daga kanta ba za ka sake aikata abin da kake aikatawa ba. Yanzu ka saurara da kyau ka ji wace ce Balkisu. Labarin Balkisu. Nuratu ta fara da cewa Balkisu marainiyar Allah wacce ta rasa iyayenta tun daga ƙananan shekaru. Dalili kenan da yasa rayuwarta ta kasance cikin kunci, rashin gata, cikin wahala da rashin goben rayuwa. A hannun ƙanin mahaifinta take. Baba Gajere, wani maƙetacin mutum mai cike da rashin tausayi da imani, ya ƙuntata wa rayuwar Balkisu fiye da zaton mai zato. Ya wahalar da ita, ya bautar da ita tamkar ba jininsa ba. Tun tana ƙanƙanuwarta yake tura ta gona tana yin noma. Shi ne mutum na farko da ya fara kai 'ya mace gona ta yi noma a duk faɗin ƙauyen. Baya ga cewa akwai 'yarsa mace wacce ta ma girmi Balkisu, amma ba ta yin komai a gida face ta ci ta kunta. In dare ya yi ta fita wasa dandali. A gefe guda kuma wata runduna wacce ruhin rayuwarta ke kewaye 'ya'yan Adam masu shiga cikin lamuransu don taimaka musu, musamman waɗanda suka kasance marayu marasa gata, waɗanda kuma suke fuskantar gallazawar masu riƙonsu, da kuma ƙungiyar jarirai waɗanda aka salwantar da rayukansu ta wani mummunan sanadi. Wannan runduna mai ƙarfin mayaƙa ta ci karo da Balkisu da irin rayuwarta. Dalilin kenan da suka kewaye ta don kubutar da ita daga fuskantar wahalar da take sha. Cikin haka wata mata mai suna Tabawa ta bayyana a ƙauyen. Babban aikin Tabawa shine yin dillalancin yara ƙanana daga ƙauyuka zuwa cikin gari tare da rarraba su zuwa gurabe. Daban-daban don yin aikatau. Baba Gajere ya ɗauki Balkisu ya bayar da ita ga Tabawa ta tafi da ita birni, duk da kuwa irin amfanin da take da shi a gare sa. Amma da ya ji irin arzikin da take samuwa a wajen aikatau ɗin, ya sa ya manta da duk wani amfaninta, ya bayar da ita zuwa birni don ta zame masa hanyar samu daga sama. Balkisu ta tsinci kanta a gidan waɗansu mutane masu wata irin rayuwa mara tsari da sanin ya kamata. Matar gidan Hajiya A'i mace ce barar kulawa ga lamarin 'ya'yanta, tana da sakakaci kan tarbiyyarsu, yayin da shi kuma mai gidan ya kasance zazzafan mutum wanda duk tsaurin irin matarsa na shakkarsa. Haka su ma yaran gidan, wanda ya kasance ɗa na fari a gidan, wato magaji, tantirin yaro ne da ba shi da aiki sai lalata rayuwar yara mata. Shigowar Balkisu cikin rayuwarsa ya sa ya mai da ita gurin biyan bukatarsa a kullum ta hanyar tsoratar da ita da yi mata barazana. Cikin haka aka waye gari Balkisu ta samu shigar juna biyu. Hakan kuma ya tashi hankalin Hajiya A'i matuƙa, don ta san ba aikin kowa ba ne wannan facen ɗanta magaji. Sanin halin mijinta da ta yi na yadda ya tsana halayen yaran nasa, idan har ya fuskanci ɗansa ne ya aikata wannan aiki, to ko shakka ba ta yi sai ya yi masa
korarren kare daga gidan. Tun da hakan ta taɓa faruwa gare shi. Nan da nan ta nemo Tafawa don su samo wa kansu mafitar matsalar, inda a ƙarshe suka yanke shawarar raba ta da cikin, sannan su mai da ita ƙauyensu. Abubuwan da suka biyo bayan hakan sanannu ne a gare ka, yadda ba sai na ɓata lokacin sanar da kai ba. Abin da kawai baka sani ba shine, daga cikin aikin wannan runduna a halin yanzu, Baba Gajeri yana can ya rasa ƙafafunsa sanadiyyar harbinsa da wani baƙin maciji ya yi. Ka san wani abu kuwa? Ta jefo min tambaya wacce ta sa ni girgijewa daga ɗaukewar wutar da na girgiza kai da sauri ina zazzara idanu. Wani irin murmushi ta yi mai cike da takaici, sannan ta ɗora, ba fa maciji ne ya sare shi ba, kawai aike ne daga runduna don ya zama hukunci ga abubuwan da ya aikata ga marainiyar Allah Bilkisu. Sakamakon kuma ba iyakansa kaɗai ya tsaya ba, ta ba wa mata rasa idanunta, yanzu haka tana ƙauyensu cikin kunci, rayuwar rashin idanu. Babu kuma wanda yake jibantar lamuran rayuwarta, shi ma Magaji da irin nasa sakamakon da ya fuskanta, wato shi kisan tsaye aka yi masa. Za ka kalle shi mutum cikakke namiji a zahiri, amma a baɗali saɓanin haka, domin kuwa mummunan haɗari aka ja masa, kuma babu abin da ya taɓo a jikinsa face abin da yake amfani da shi wajen jin daɗin rayuwarsa, wato al'aurarsa. An lalata masa yadda har abada babu shi babu mace, sai dai ya kalle ta daga nesa. Ta yi shiru tana matsa idanu, hawayen jini na fita. Mun ɗan jima a haka kafin ta ƙara nisawa ta ce, wannan fa sakamakon abubuwan da suka aikata ne. Ina kuma fatan zuwa yanzu ka fahimci dalilin runduna masu tallafar ƙungiyar jarirai na shigowa cikin rayuwarka. Tana gama faɗin hakan ta miƙe tare da ɗaukar wannan ɗan tayin jaririn da ta ɗaga sama, tana ci gaba da yin waɗansu irin kalamai da ban taɓa jin makamantansu ba. A ƙarshe ta ƙare da cewa, ki yi haƙuri auta Asiba, da izinin Allah za ki sadu da ruhin rayuwarki da ruhin mahaifiyarki. Tana gama faɗa haka ta tashi cikin iska kamar yadda ta saba, ta fice daga falon gaba ɗaya. Bayan wucewar wasu mintuna na dawo cikin hayyacina. Labarin da Nuratu ta bani shi ke zayyar tsakanin zuciya da kwakwalwata. Zuwa yanzu na gama gano dalilin faruwar dukkanin waɗannan al'amura. Kenan lokaci ya yi da zan girbi abin da na shuka. Ashe akwai wasu da suke zagaye da ni, suna kallon duk aikin da nake yi. Da wasu idanun zan kalli duniya. Idan asiri na ya toni, me ya kamata in yi don kuɓutar da kaina daga fallasar asirina da Nuratu ke shirin yi? To wai yaya ma Nuratu ta san da duk abin da nake aikatawa haka? Ta yaya ta san wace ce Bilkisu? Kai gaskiya zuwa yanzu dole na yarda cewa Nuratu aljana ce. Tsoro mai tsanani ya tsarga min zuciya, na miƙe da sauri ina kissama wani tunani a raina. Namiji ne ni, ko babu komai Allah ya keɓance mu da wata hikima da baiwa, tare da kuma jarumtar yadda za mu zame daga dukkan wasu matsaloli ko tarnaƙi da muka tsinci kanmu a ciki. Kamar yadda Nuratu ke yaudara ta na wahalar da ni, haka ni ma ya kamata in yi amfani da salon yaudarar ta don kuɓutar da kaina daga sirrinta.
Wannan tunani shi ya bani ƙarfin gwiwa sosai har na ji a raina yau sai na kawo ƙarshen duk wani abin da Nuratu ke tattare da shi. Ta haka ne kawai asiri na zai rufu. Amma idan har na yi sake muka ci gaba da tafiya a haka, ni zan sha baƙar wahala, sannan a ƙarshe ta tona min asiri. Ban yi mamakin ganin ta ba tana ba wa fulawoyi ruwa. Ganin fitowata ya sa ta ajiye mesar da take ba wa fulawar ruwan ta nufo gare ni cike da murmushi. Kun san me ba abin mamaki? Cikin kyakkyawar kwalliya da shigar alfarma Nuratu take. Ta yi kyau sosai, tamkar mai shirin zuwa gasar kyawun mata ta duniya. Kallonta kawai nake har ta ƙaraso inda nake a tsaye. Ganin tana niyyar shigewa jikina ya sa na yi saurin zamewa na ja da baya, don na riga da na san Nuratu ba Nuratu ba ce, siddabaranta ne kawai. Tsayawa ta yi tana aiko min da wani irin kallo da ke bayyana rashin jin daɗin abin da na yi mata. Fatu, don Allah yana son mu manta da dukkanin abubuwan da suke faruwa tsakaninmu. Wallahi na gaji da dukkanin abin da ke faruwa. Yana kewar irin rayuwar da muka bari a baya, muka shigo wannan marar daɗi mai cike da rashin yarda. Ku ji wani barki a wajen Nuratu, wani za ta yarda. Ina ai tunin na dawo daga rakiyarta, ni ma kuma zan so ma gwada mata salantawa barkin. Abinda na ayyana kenan a raina. A zahiri kuma sai na washe fuskar tamkar babu abin da ke faruwa, na nuna mata ni ma na gajin. To ina za ka je yanzu? Ta tambaya. Kai tsaye na amsa masallaci. Kin ga an kusa kiran magariba. Tana murmushi ta ce, yau ba za ka yi a gida ba kenan. Ban amsa mata ba, illa nuna mata na yi yana son tafiya. Da haka ta kauce ta bani hanya na wuce. Abin mamaki, wai har da ɗago min hannu tare da cewa ka yi maza ka dawo, don akwai wani abu da na yi maka tanadinsa. Ni dai tuni na fice daga gidan. Ƙasa-ƙasa nake magana, haba Nuratu. Ai kuma duk wannan ta ƙare. Babu wani abu da za ki sake amfani da shi ke yaudare ni, ki cuce ni. Kuma yau dai insha Allahu sai na raba ki da aljannun da suke tare da ki. Cike da jin ƙarfin gwiwa na nufi masallacin. Dan uwa, idan wannan karon ne karon farkon shigowar wannan channel ɗin tamu Sautin Arewa TV, da Allah ka danna mana subscribe, kana ka danna mana like. Idan ka ga korafi ko gyara ko wani abu sai kai mana comment. Na sani na yi kurakurai da yawa a cikin wannan shafin, amma ina ba da haƙuri game da kurakuran da kuka gani. Hakan yana faruwa ne a wasu dalilan.